Labarin Malam Mai Gaskiya, sashe na ɗaya. A ƙauyen fadamar kowa wanda yake tsakiyar tsaunuka masu kyau, mutane suna cikin kasuwa wadda take cike da hayaniya da hada-hadar neman biyan bukatunsu na yau da kullum. A cikin wannan taron jama'a, an ji wata hayaniya daga gefe guda, rigima mai zafi tsakanin wasu mutane biyu. Su biyun suna faɗa kan wani fili da suke ikirarin mallaka. Mutanen da ke cikin kasuwar sun taru kusa da su, suna sauraron maganganunsu tare da ƙoƙarin tantance wanda ke kan gaskiya, amma babu wanda ya iya yin hukunci, domin kowannensu yana ƙoƙarin nuna cewa shine mai gaskiya. Sai dai a wannan yanayi wani mutum ɗaya ne ya fito a tsakiyar hayaniyar cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan mutum shine Malam Sadiq, wani dattijo mai tsawon shekaru wanda aka fi sani da mutumin gaskiya a ƙauyen. Ku tsaya, Malam Sadiq ya ce cikin muryar da ke cike da kwanciyar hankali. Ku bar rigima, ku zauna, ku bani dama na saurari kowannenku a tsanake. Duk wanda ya ji muryar Malam Sadiq ya san cewa zai faɗi gaskiya ba tare da nuna fifiko ba. Kowa a ƙauyen yana girmama shi saboda tsayawar da ya yi kan gaskiya da adalci. Mutanen kasuwa suka buɗa don ba da wuri, suna sauraron yadda Malam Sadiq zai magance matsalar. Mutum da farko mai suna Idi ya fara magana a fusace, ya nuna filin da suke rigima a kansa, yana cewa wannan filina ne, na yi amfani da shi shekara da shekaru, kuma na gina shingen gona a nan. Amma ɗayan mai suna Bala cikin murya mai ƙarfi ya ce, ƙarya kake Idi, wannan fili ba naka ba ne, na saye shi daga hannun wani mutum shekaru 5 da suka gabata. Idan kana da wata shaida ka nuna mana. Kowa ya zira ido yana kallon Malam Sadiq, yana jiran abin da zai ce. Malam Sadiq ya kalli fuskar kowannensu, sannan cikin muryar da ke cike da kwanciyar hankali ya ce, Idi, Bala, ku daina magana da zafin rai, ba za mu iya warware wannan matsala ba tare da bincike ba, amma ku sani ba wanda zai ci riba idan ya ƙi faɗin gaskiya. Sannan ya yi musu tambayoyi masu zurfi. Idi, ko kana da wata shaida kan mallakar filin nan? Idi ya sunkuyar da kansa cikin kunya yana cewa, ba ni da rubutaccen shaida, amma duk wanda ya san wannan ƙauyen ya san cewa ina amfani da wannan fili tun ina ƙarami. Bala ya yi dariya mai ƙarfi yana cewa, ka ji abin dariya, ba zancen baka kawai muke so ba, idan ba shi da shaida wannan fili nawa ne. Malam Sadiq ya ɗago hannunsa don ya hana Bala ci gaba da magana. Bala, kai ba, ko kana da wata shaida da ke nuna cewa ka sayi filin nan daga mai shi? Bala ya yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya ce, ba ni da rubutacciyar shaida a hannu yanzu, amma zan samo ta daga gida idan na koma. A wannan lokacin kasuwa ta yi tsit, kowa yana kallon Malam Sadiq. A cikin wannan shiru, Malam Sadiq ya furta wani abu da ya ba wa mutane mamaki. Gaskiya ba ta buƙatar hayaniya ko maganganun ƙarya, amma dole ne mai adalci. Bari mu je mu binciki wanda ke da gaskiya cikin ku bin. Daga nan Malam Sadiq ya jagoranci mutanen zuwa filin da ake rigima kansa, inda ya yi tambayoyi daga makwabta da waɗanda suke kusa. A cikin binciken ya gano cewa filin ya kasance mallakar wani dattijo wanda ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Duk da haka ba a rubuta wa Bala ko Idi shaidar mallakar wannan fili ba. Daga nan ne Malam Sadiq ya kawo shawarar da ta tabbatar da adalci.
saboda babu wanda ke da rubutacciyar shaida wannan fili zai zama mallakar ƙauyen. Za a yi amfani da shi don amfanin jama'a baki ɗaya, ya sanar da al'umma. Kowa ya mamaki da yadda Malam Sadiq ya warware matsalar ba tare da goyon bayan wani ɓangare ba. Wannan ya ƙara wa mutane girmama shi, tare da tabbatar da cewa shi mutum ne da baya goyon bayan wani idan ba kan gaskiya yake ba. A wannan lokacin ne wani yaro daga cikin taron ya tambayi mahaifinsa cikin muryar ban sha'awa, "Abba, me yasa Malam Sadiq yake da tsananin gaskiya haka?" Mahaifin cikin murmushi ya ce, "Saboda gaskiya ita ce asalin daraja a rayuwa, kuma idan ka ji tsoron Allah za ka san cewa gaskiya tana da matuƙar muhimmanci." Haka aka bar kasuwar a ranar, kowa yana nazarin darajar gaskiya da adalci, kuma kowa ya ɗauki Malam Sadiq a matsayin abin koyi. Sashe na 2. Malam Sadiq ba shi da dukiya mai yawa, amma yana da wani abu da ya fi kuɗi daraja: auna gaskiya da tsoron Allah. Tun yana ƙarami ya tashi a cikin gida mai cike da mutunci da kyakkyawar tarbiyya. Mahaifinsa, wanda ake kira Malam Musa, malamin makarantar allo ne, inda ya koyar da yara karatun Alƙur'ani da ladabbar rayuwa. Malam Musa ya kasance mutum mai tsananin gaskiya da riƙon amana, wanda ya fi kowa sanin cewa gaskiya ita ce ginshiƙin rayuwa mai kyau. Ya kuma koya wa ɗansa Sadiq cewa ba wai kawai gaskiya tana da muhimmanci ba, ita ce abin da ke kare mutum daga ƙarya da zalunci. Wata rana a lokacin da yake da shekara 10, mahaifinsa ya faɗa masa wata magana: "Sadiq, duk duniya kuɗi da dukiya suna iya tafiya, amma gaskiya tana nan har abada. Idan kana da gaskiya, ko da ko baka da komai, Allah zai taimake ka." Tun daga wannan lokacin Sadiq ya fara ganin gaskiya a matsayin alamar daraja, kuma ya sadaukar da kansa wajen kiyaye wannan halayya. Ko a lokacin da ya shiga makarantar allo don koyon karatu, ya yi fice wajen nuna gaskiya da kuma kaucewa duk wani abu na son zuciya ko yaudara. Shekaru sun shuɗe kuma Malam Sadiq ya girma, ya zama dattijo mai shekaru kusan 50. Duk da kasancewarsa talaka, mutane sun fara ganinsa a matsayin abin dogaro. Yawancin mutane sun san cewa idan suka kawo masa matsala, zai ba su shawarwari bisa adalci ba tare da nuna fifiko ko goyon bayan wani ba. Wannan ya sa aka fara kiransa da suna Malam Mai Gaskiya. A cikin ƙauyen fadamar kowa, babu wani abu mai muhimmanci da ake warwarewa ba tare da Malam Sadiq ba. Ko da kuwa matsalar tana da wahala, mutane za su ɗauki hanyar zuwa gidansa domin samun shawararsa. Ana cewa idan Malam Sadiq ya yi hukunci, to babu wanda zai yi gardama. Misalin halinsa na gaskiya: a wani lokaci, wani makwabcinsa mai suna Ɗanjuma ya kawo masa wata matsala. Ɗanjuma ya ce wasu yara sun ɓata masa kayan gona, kuma yana son Malam Sadiq ya taimaka masa wajen nemo su. A yayin bincike, Malam Sadiq ya gano cewa ba yara ba ne suka yi ɓarna a gonar Ɗanjuma, amma shi kansa Ɗanjuman ne ya yi kuskuren amfani da kayan gona da ya kamata ya kula da su da kyau. Ɗanjuma, Malam Sadiq ya ce cikin nutsuwa, "Ka fi kowa sanin cewa gaskiya ita ce mafi kyau. Yanzu me yasa baka yi amfani da gaskiya wajen bayyana abin da ya faru ba? Allah yana son wanda yake gaskiya, kuma idan ka faɗa gaskiya, mutane za su ƙara girmama ka." Ɗanjuma ya yi shiru cikin kunyar abin da ya yi. A ƙarshe ya yarda cewa shi ne ya yi kuskure. Wannan darasi ya sa Ɗanjuma ya zama mutum mai riƙon gaskiya daga wannan rana. Tushen ƙarfinsa: ko da ke Malam Sadiq ba shi da dukiya mai yawa, zuciyarsa cike take da tsoron Allah da ƙaunar gaskiya. Mutane a ƙauyen sun yarda cewa Malam Sadiq
yana da wani abu wanda dukiya ba za ta iya bayarwa ba, aminci. Hakan ya sa al'umma ke ƙara girmama shi da kuma dogaro da shi. Malam Sadiq mutum ne mai sauƙin kai, kuma baya sa zuciyarsa cikin wani abu na duniya. Duk da haka ya kasance mai farin ciki da kwanciyar hankali saboda riƙon gaskiya da adalci da yake yi. A kowane lokaci idan mutane suka tambaye shi dalilin da yasa yake tsayawa kan gaskiya, sai ya ce, ba na yin hakan don mutane, ina yin hakan ne don Allah, domin shi kaɗai ne ke sakawa wanda ya tsaya kan gaskiya. Sashe na 3. Ƙalubale, fitina mai gwajin gaskiyarsa. Akwai lokacin da aka gwada halin Malam Sadiq ta hanyar wata babbar jarabawa wadda ta bayyana tsayin daka da riƙon gaskiya da amana da ya saba yi. Wannan jarabawa ta zo daga hannun wani attajiri da ake kira Alhaji Bala, wanda ya kasance mutum mai kuɗi sosai a ƙauyen, wato ƙauyen fadamar kowa. Duk da cewa Alhaji Bala yana da kuɗi mai yawa, mutane suna ganinsa a matsayin mutum mai son zuciya da kuma ƙarfin iko. Wata rana Alhaji Bala ya kira Malam Sadiq zuwa gidansa mai girma. Bayan an gaisa, Alhaji Bala ya gabatar da wata magana da ta ba Malam Sadiq mamaki. Malam Sadiq, Alhaji Bala ya ce da murmushi mai ɗan nuna nasara, kowa ya yarda da kai a wannan ƙauye. Ina son in roƙe ka wani abu wanda zai zama alheri ga dukkaninmu. Malam Sadiq ya kalle shi cikin nutsuwa, yana jiran jin abin da zai faɗa. Alhaji Bala ya ci gaba da magana. Wannan fili ne a bakin ruwa nake ganin ya kamata na mallaka, amma sai na ji cewa wasu daga cikin mutanen ƙauyen suna ikirarin cewa su ne mamallakansa. Ina so ka shaida a gaban shugabannin ƙauyen nan cewa fili nawa ne, don mu warware wannan matsala cikin sauri. Malam Sadiq ya yi shiru na wani lokaci yana duban Alhaji Bala. Alhaji Bala, idan wannan fili naka ne, tabbas zan tsaya tare da kai, amma idan ba naka ba ne, ba zan iya shaidar abin da ba gaskiya ba ne. Alhaji Bala ya yi tsaki cikin rashin jin daɗi, yana cewa, ka daina damuwa da waɗancan talakawan, ni zan tabbatar da cewa ka samu lada mai tsoka idan ka goyi bayana. Na fi kowa sanin cewa ka cancanci kyauta daga gare ni. A wannan lokacin Malam Sadiq ya gane cewa Alhaji Bala yana ƙoƙarin ya rinjaye gaskiyarsa da kuɗi, amma cikin nutsuwa ya ce, Alhaji Bala, ni mutum ne mai tsoron Allah, kuma ba zan taɓa goyon bayan ƙarya ba, ko da ku zai sa in rasa komai a rayuwa. Alhaji Bala ya fusata matuƙa da amsar da Malam Sadiq ya bayar. A ganinsa, Malam Sadiq yana ƙoƙarin hana shi cimma burinsa, kuma wannan ya sa shi fara watsa maganganu marasa kyau game da Malam Sadiq a cikin ƙauyen. Malam Sadiq mutum ne mai tsauri. Alhaji Bala ya sha faɗa wa mutane baya son ci gaban ƙauyenmu, duk gaskiyar da yake magana ashe ƙoƙari ne kawai na sa mutane su kalle shi a matsayin wanda ya fi kowa nagarta. Wasu daga cikin al'ummar ƙauyen sun fara jin wannan maganganun, kuma hakan ya sa suka fara gujewa Malam Sadiq. A wasu lokuta idan Malam Sadiq ya shiga kasuwa, wasu mutane suna biris da shi, ba sa girmama shi kamar yadda suka saba yi, amma duk da haka Malam Sadiq ya ci gaba da kasancewa mai tsayin daka akan gaskiyarsa, ba tare da nuna damuwa da abin da mutane ke faɗa ba. Taimakon talakawa duk da ƙalubale. Duk da irin ƙiyayyar da yake fuskanta daga Alhaji Bala da wasu mutane, Malam Sadiq bai daina aikata abin da ya dace ba. Yana taimakawa talakawa a ƙauyen, yana ba su shawara mai kyau, kuma yana tabbatar da cewa duk wanda ya kawo masa matsala yana samun mafita mai adalci. Wani lokaci wata tsohuwa da ake kira Inna Hauwa ta kawo masa kuka cewa Alhaji Bala yana ƙoƙarin ƙwace gonarta saboda ya ce tana kusa da filinsa. Malam Sadiq ya saurare ta da ladabi, sannan ya ce,
inna Hauwa, ba za ki taɓa rasa gonaki ba. Zan tsaya miki kuma zan tabbatar da cewa gaskiya ta yi nasara. Wannan furuci ya ba inna Hauwa ƙarfin gwiwa kuma ya sake tabbatar mata da cewa gaskiya mai ɗorewa ce. Kullum da Malam Sadiq ya fuskanci irin waɗannan matsaloli sai ya addu'a yana cewa ya Allah ka taimake ni in tsaya kan gaskiya ko da kuwa duniya za ta juya min baya. Wannan addu'a ce ta ba shi ƙarfin zuciya kuma ya ci gaba da kasancewa abin dogaro ga waɗanda suke neman gaskiya. Sashe na 4. Rashin fahimta da ƙiyayya daga wasu. Bayan Malam Sadiq ya ƙi goyon bayan ƙarya ta Alhaji Bala, fitina ta fara bazuwa a cikin ƙauyen fadamar kowa. Alhaji Bala, wanda aka sani da mutum ne mai faɗa a ji saboda dukiyarsa, ya fara watsa ƙarya cewa Malam Sadiq ba mutum mai gaskiya ba ne, amma mutum ne mai son nuna kansa da hana wasu ci gaba. Wannan maganar ta fara girma har da sa wasu daga cikin mutane suka fara jin shakku game da gaskiyar Malam Sadiq. A wani lokaci Alhaji Bala ya zauna tare da wasu manyan ƙauyen yana tattauna lamarin filin da yake so ya ƙwace. Yana ƙoƙarin jan hankalinsa cewa yana da gaskiya, amma Malam Sadiq ne kawai ya hana shi. Yana cewa Malam Sadiq mutum ne mai tsauri da son kai, shi ba mutum bane da yake fahimtar abin da mutane ke bukata. Idan ba haka ba, me yasa yake tsayawa kan wani abu wanda ba zai amfani al'umma ba? Daga wannan magana, wasu daga cikin mutane suka fara kallon Malam Sadiq da wani sabon ra'ayi. Wasu sun fara tambayar kansu, ko Malam Sadiq na da gaskiya a zahiri? Duk da cewa mutane da yawa sun san kyawawan halayen Malam Sadiq, kalaman da Alhaji Bala ke watsawa suna ruɗa su. A cikin wannan yanayi, wasu daga cikin abokansa na kusa su ma har sun fara nisanta kansa daga gare shi. Wani abokinsa wanda ake kira Malam Idris ya zo wajensa wata rana yana magana cikin natsuwa amma cike da shakku. Malam Sadiq, ya kamata ka sassauta Alhaji Bala. Mutum ne mai ƙarfi, kuma idan ka ci gaba da tsayawa kan abin da kake yi zai iya amfani da dukiyarsa wajen ɓata maka suna. Malam Sadiq ya kalli Malam Idris sannan ya ce, Idris, ba ni da wata manufar ɓata suna ko haifar da matsala. Na tsaya kan gaskiya kuma ba zan taɓa goyon bayan abin da bai dace ba. Ka tuna, gaskiya tana da tsada, amma ita ce mafi alkhairi. Idris ya shiru, amma daga wannan lokacin ya fara gujewa Malam Sadiq saboda tsoron kada ya shiga rikicin da ke faruwa. Duk da cewa wasu daga cikin mutane sun guje masa, Malam Sadiq ya ci gaba da zama mai gaskiya da nutsuwa. A wani lokaci wani dattijo daga cikin ƙauyen ya je wajensa don ya tambaye shi, Sadiq, wai me yasa kake tsayawa kan wannan gaskiya har mutane suna ƙin ganinka da kyau? Ko da yake ina son halayenka, amma kana ganin wannan tsayin daka ba zai baka matsala ba? Malam Sadiq ya murmushi sannan ya ce, Baba, na san cewa gaskiya tana da tsada, amma ita ce mafi alkhairi. Mutanen da suke ƙina yanzu wata rana za su gane cewa abin da nake yi ba don son zuciyata ba ne, amma don Allah da kuma al'umma nake. Wannan magana ta sa dattijon ya yi tunani mai zurfi, sannan ya ce, Allah ya ƙara maka ƙarfin zuciya Sadiq. Ka yi haƙuri, saboda gaskiya tana da nauyi, amma lada mai girma yana jiranka. A lokacin da Alhaji Bala ya ga cewa maganganu da ya baza ba su sa Malam Sadiq ya sassauta ba, sai ya yanke shawarar yi masa barazana kai tsaye. Wata rana ya kira wasu matasa daga ƙauyen, ya ba su umarni su wulaƙanta Malam Sadiq a cikin kasuwa. A cikin wata safiya, yayin da Malam Sadiq ke sayan kaya a kasuwa, sai wasu daga cikin matasan suka fara masa tsokanar rashin girmamawa. Malam mai gaskiya, malam mai gaskiya,
gaskiyarka tana ƙara marka talauci, gaskiyarka tana ƙara mana talauci. Malam Sadiq ya tsaya cikin nutsuwa ya dube su, sannan ya ce, kuna yi min dariya, amma ku sani cewa gaskiya tana tabbatar da zaman lafiya a rayuwa. Duk abin da kuka ce ba zai sauya abin da nake yi ba. Matasan suka yi shiru saboda sun ga cewa Malam Sadiq bai nuna tsoro ko ɓacin rai ba. Wannan ya sa wasu daga cikinsu suka fara jin kunya. Duk da cewa Alhaji Bala ya yi ƙoƙarin rushe sunan Malam Sadiq, akwai wasu mutane masu gaskiya a cikin ƙauyen da suka ci gaba da goyon bayansa. Wata rana Inna Hauwa ta zo wajensa da maganganu masu ƙarfafa zuciya. Malam Sadiq, ka tsaya kan gaskiya, domin ba kowa zai fahimce ka a yanzu ba, amma idan ka bari tsoro ya rinjaye ka, duk mutuncinka zai zube. Malam Sadiq ya yi godiya gare ta, sannan ya ce, na gode Inna Hauwa, ina fatan Allah ya ci gaba da bani ƙarfin zuciya don tsayawa kan gaskiya. Sashe na 5. Nasara, bayyana gaskiya. Lokaci ya wuce kuma kowa a ƙauyen Fadama kowa ya fara tunanin cewa rikicin da ke tsakanin Malam Sadiq da Alhaji Bala zai ci gaba har abada. Amma gaskiya wadda ta saba bayyana ko da ku an yi ƙoƙarin ɓoye ta, ta fara fitowa fili. Wannan abu ya faru ne ta hanyar wata damuwa da ta kunno kai da Alhaji Bala bai taɓa tsammani ba. Alhaji Bala, wanda yake ƙoƙarin ƙwace filin da ake rigima a kansa, ya yanke shawarar fara aiki a filin ko da ko ba tare da izinin al'umma ba. Ya tattaro wasu ma'aikata tare da kayan aiki, ya fara gina shinge a cikin filin. Wannan mataki ya sa talaka da yawa da suke ganin filin a matsayin mallakarsu suka fara yin ƙorafi. Duk da haka, saboda tsoron Alhaji Bala da ƙarfin dukiyarsa, mutane ba su iya yin komai kai tsaye ba. Sai dai cikin wannan yanayi wani abu ya faru wanda ya sa lamarin ya canja. Wani dattijo daga ƙauyen wanda ake kira Baba Sharu ya tuna da cewa yana da rubutacciyar takarda da ke nuna cewa filin mallakar jama'a ne, kuma ba wani mutum ɗaya tak da ke da shi. Wannan takarda ta kasance a hannunsa tsawon shekaru, amma ya ɓoye ta saboda tsoron tsayawa kan gaskiya da fuskantar Alhaji Bala. Sai dai yanzu Baba Sharu ya gane cewa lokaci ya yi da za a bayyana gaskiya. Baba Sharu ya nufi gidan Malam Sadiq cikin dare, yana mai tsananin nadama. Lokacin da ya isa, ya zauna a gaban Malam Sadiq yana riƙe da takarda a hannunsa. Fuskarsa ta nuna damuwa mai girma. Malam Sadiq ya fara magana. Na yi kuskure da ɓoye wannan takarda tsawon lokaci, amma yanzu na gane cewa kai kaɗai ne za ka iya tsayawa don ganin gaskiya ta bayyana. Malam Sadiq ya karɓi takardar, ya duba da kyau, sannan ya ce, Baba Sharu, na gode da ka nuna jarumtaka. Allah yana tare da wanda yake tsayawa kan gaskiya. Bayan samun wannan takarda, Malam Sadiq yawa shugabannin ƙauyen bayani kan gaskiyar lamarin. An shirya taro na musamman inda duk mutanen ƙauyen suka hallara, ciki har da Alhaji Bala. A wurin taron, Malam Sadiq ya gabatar da takardar da Baba Sharu ya kawo, wadda ta tabbatar da cewa filin mallakar jama'a ne, ba na wani mutum ɗaya ba. Alhaji Bala, Malam Sadiq ya ce cikin natsuwa, gaskiya ta bayyana, wannan fili ba naka ba ne, kuma ya kamata ka bari jama'a su ci gaba da amfana da shi. A wannan lokacin mutane suka fara magana cikin farin ciki, suna yaba Malam Sadiq saboda tsayuwarsa kan gaskiya duk da matsin lamba. Amma Alhaji Bala ya shiru yana kallon mutane, fuskarsa cike da kunya. Bayan wannan taro, Alhaji Bala ya gane cewa duk ƙoƙarinsa na karya gaskiya ya tafi a banza. Yana jin tsananin kunya kan yadda ya yi ƙoƙarin ɓata sunan Malam Sadiq, kuma yanzu gaskiyar ta bayyana. Bayan 'yan kwanaki, ya zo gidan Malam Sadiq domin neman gafara. Ya ce, Malam Sadiq,
na yi maka rashin adalci sosai. Na yi tunanin cewa zan iya rinjayar ka da dukiyata, amma ka nuna mini cewa gaskiya tana da daraja fiye da komai. Don Allah ka gafarta min. Malam Sadiq ya murmushi cikin nutsuwa sannan ya ce, na riga na gafarta maka Alhaji Bala. Ina fatan wannan zai zama darasi gare ka, kuma za ka ci gaba da amfani da iko da dukiyarka wajen taimakon jama'a ba zaluntarsu ba. Bayan wannan lamari, mutanen ƙauyen suka sake fahimtar darajar gaskiya da amana. Mutane da yawa da suka fara jin shakku game da Malam Sadiq sun dawo suna girmama shi tare da neman shawara daga gare shi. Sun gane cewa tsayuwa kan gaskiya, ko da kuwa tana jawo wahala, ita ce mafi alheri. Bayan wani lokaci, Malam Sadiq ya wa mutane jawabi a cikin wani taro. Ya ce, gaskiya ba abin tsoro ba ce. Duk wanda ya tsaya kan gaskiya, Allah zai ba shi nasara a ƙarshe. Kada ku bari tsoro ko dukiya su rinjaye ku. Ku tuna, gaskiya tana da wuya, amma lada da sakamako na ita gaskiyar sun fi kowa da komai daraja. Sashe na 6. Bayan gaskiya ta bayyana kuma Malam Sadiq ya tabbatar da cewa fili mallakar jama'a ne, ƙauyen Fadamar kowa ya samu sabon yanayi na fahimtar darajar gaskiya da tsoron Allah. Wannan lamarin ya sa mutane suka sake tunani kan halayensu da kuma yadda suka guji gaskiya a baya saboda tsoron mutane masu iko. Yanzu suna kallon Malam Sadiq a matsayin abin koyi wanda ya tsaya kan gaskiya duk da wahalhalun da ya fuskanta. Bayan nasarar da Malam Sadiq ya samu, shugabannin ƙauyen sun zauna tare da shi don tattaunawa kan yadda za a ci gaba da kula da fili na jama'a don amfani mai kyau. Malam Sadiq ya ba da shawarar cewa a gina wani rukunin lambu da kuma wurin wasan yara a cikin filin domin dukkan jama'ar ƙauyen, musamman matasa, su amfana. Wannan fili yana da muhimmanci a matsayin alamar haɗin kai da adalci a ƙauyenmu. Malam Sadiq ya ce a yayin taron, ya kamata mu tabbatar da cewa ya zama wani abu da zai amfani kowa kuma ya jawo mutane su girmama gaskiya. Shugabannin ƙauyen suka amince da wannan shawara, kuma tare da haɗin kan mutane suka fara aikin gina lambu mai kyau tare da wuraren zama da wasanni. Wannan aiki ya zama wata alama ta nasarar gaskiya a cikin ƙauyen, kuma mutane suka fara amfani da filin domin tarurruka, biki da sauran al'amuran jama'a. Malam Sadiq, wanda ya fahimci cewa matasa suna da rawar da za su taka wajen tabbatar da gaskiya, ya yanke shawarar kafa wata ƙungiya don koyar da matasa darajar gaskiya, amana da kyakkyawan jagoranci. Ya kira wannan ƙungiyar gaskiya da aminci, kuma ya gayyaci matasa daga dukkan sassan ƙauyen don shiga. A cikin taron ƙungiyar na farko, ya yi magana da matasa cikin muryar ƙarfafawa. Ya ku matasa, ku ne gobe na ƙauyenmu. Idan kun kasance masu gaskiya da aminci, ƙauyenmu zai ci gaba, kuma zai zama abin koyi ga sauran al'umma. Amma idan kuka kauce wa gaskiya, za mu rasa abin da ya sa ƙauyenmu ya zama mai daraja. Matasan sun samu ƙarfafawa daga wannan jawabi, kuma da yawa daga cikinsu suka fara bin Malam Sadiq don koyar da su yadda za su rayu cikin gaskiya da tsoron Allah. Bayan wasu watanni, Malam Sadiq ya ci gaba da samun girma. Alhaji Bala, wanda ya nemi gafarar shi a baya, ya fara aiki tare da shi don taimakawa al'umma. Ya bayar da gudunmawar kuɗi da kayan aiki don gina makaranta da kuma wajen koyar da sana'o'i ga matasa. Wannan canjin halin na Alhaji Bala ya tabbatar da cewa gaskiya ba kawai tana bayyana ba ne, amma tana iya rinjayar zuciyar masu ƙarfi da iko. Ƙarshen labarin kenan. Kar ku manta da yin subscribe
like da share don samun ƙarin labarai masu daraja daga Kogin Hikaya. Muna fatan kun ji daɗin wannan labari, ko ku yi sharhi wato comment kan darasin da kuka ɗauka a comment section a ƙasa. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba. Ku huta lafiya.